kasan nan banda ko sisi lissafin ma duka yayi kai na ji kana wani labarin zuciya. Labari ne na zuciya ba uba kai ka sani. Ka bi kuskure. Na tura ka aiki na farko ka kuskure. Na tura ka na biyu ka kuskure. Na tura ka na uku ka kuskure. Ka san matsala aka samu uga amma billahi labi zan kiyaye kai daga ba ka gane. Ba na son ka kara ka gane ko idan ka kuskure tabbasa ka ci a jikinka. Na gaya ma kenan. Ga barin gaya ma gaskiya ba ko sisi a jikina kai ka sani. Akwai aiki suna nan kala ba da mana a san wancan na dan ya kuskure walawa ne kawai suka yi ramda ni kai wanda ka san da lissafin cicif ne ka san nan wurare ne haka yake kuma labi ce a gaskiya yan mata da samari wannan garin ka gane ko a haka yau gana kana dubin hanya a to a buga masa madalla a ba aka ce kai za ta gari to bari ta kabbara ni ma zan kabbara ta buɗa kawai yanzu kai ka ci ka ci mata zarafi abin tiki hannun ta ka kwata ce gani ma ta bayyana an gama mai gida ke kama na ta ka cikawa ta wani gida idan da bani me zan baka ki bani nace me zan baka ke zaki ba zaki mu rashin kunya ne bani nace ki bani ajiyan wani abu bani bajakan ware doki na ki ka mun aiki ware nan Odan kuwa ke yau da gani ma ai oga zai dafa mun lissafin zai yi cub Allah ya maki mai gida bo a kuma doron wa gani mata da rabaya nan na san inda za mu jami billahi lazi yau zai alfahari da ni ma dan kabbara daga nan ko lissafin ki wuyu Bewa Allah ya kai. Bewa Allah me faru? Wani ne kwace mu waya. Waya ina? Waya a nan kwanan. Yau da ganima. Kace ku yin iskan barayi ne. Wato har ƴan mata ma kwace musu ya huke. Rairan ku ne. Ran madan iska. Marasa mutunci kawai. Dan mata ga wanki. Gaskiya na gode. Ai mu muna maganin ire-iren wannan iska. Na gode sosai. Saboda haka ne nake zama a unguwa sai farautan baban za take ba. Ai ba sai kin ba tsakanin ni da ke ba godiya. Na gode sosai. Sai ai mata Allah ki ban don muke muna. Sweet. Ai wai na ma na ba shi ai nan. Amma ba da ma bare sa miki nawa. Wata kira yanzu zaki je ta ina ne haka? Ku je dan taka miki ne. Kai? Ina fito turu ka ji sai. Kai? Shafe da 16. Me haka? Bakwai ya haukan 8. Bakwai ya haukan 8. To 8 ya haukan 9 zuwa 10. Lissafin zai tafi daidai kenan. Kai?
to ya kai kan yaya wani mai jan kaya ne da mun ban san da zuwansa ganima ta dira amma an samu matsin ne wannan ai aikin banza ne ta nan ya bude ta to aka bara masa to shi ma ya gane kuskure wannan gaya maka ka biyo sa ka balle masa ka domin ka kama da kan ya zama na kokon shan ruwa a jangul an gama yalla kada ka bar shi na gama yalla na gaya ma kenan bai gida ka sanar sun kafaro na gan shi ra'ana ainin da shi da ita akan layi ga su nan kana gani kamo min shi mu daddaka mai gida ka bude min saka min littafi 15 da 16 mai gida ya kai ba an wani kare bakwai ta haukan takwas karin lissafin yaya to takwas din gaya ma takwas ya hukar tara lissafin zai tabi daidai na gaya ma kenan ni ne zafi bisa kan zafi kuna ma kan gyambo wani ina tafiya yau ba makami Allah ya je don wata mata adan gari kin san yadda nake jin daɗin haɗuwa da ke kalla malan daya kalla malan tsaya kai malam na san ka ina ne kada yana mun wayo in an cika nima ga wajen wannan ka fuske to yau sai ka yau kalla da kalla kai salo biyo karen yan mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wani gama ana ja da mu duk wanda ya ja da mu sai kiyaman leri kalla da ka wannan yanka tare sana ina zuwa nake ka wannan yanka dama na gaya ma cewa zaka fille mana kasa zai zama na kokon shan ruwa daga dan Allah ku yi hakuri wallahi ga mai budurwa ka daga ni ma ban santa ba billahi ladi ban santa ba ni ma dai kawai na baka santa ba kada ke ni ban santa ba ka saka mana ko ne